Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ƴan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyon. To a yau darasinmu zai koya mana yadda za ka ɗauki mataki yayin da WhatsApp yake ci maka data ko kuma yake ci maka space ɗin wayanka. Majority za ka ga waɗansu suna cikin waɗansu group na WhatsApp wanda za ka ga ana turo message sun kusan 500 ko kuma ka ga an turo bidiyoyi ko kuma ka ga an turo voice wanda zai cinye maka data ko kuma ka ga ya cinye maka space ɗin wayanka, sai ka zo ka ta mamakin wai ta ina ne space ɗin waya na yake cika haka ba tare da wayansu ka ɗora wayansu manya-manyan abubuwa da ke cikin wayanka da za su ci maka space. To dan uwa, kwantar da hankalinka, yau zan koya maka wato yadda za ka kare kanka daga wannan cin space ɗin da kuma data ɗin. Amma dan uwa, ina roƙonka dan Allah, idan yanzu ne farkon zuwan ka channel ɗina, ina roƙonka da ka danna min subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawar nan yadda da zarar na sauke wani bidiyo YouTube za ta sanar maka. Shiga cikin bidiyon. To yan uwa, kamar yadda kuka ji, yayin da kake za ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar haka. Ya danganta da irin WhatsApp ɗin da kake amfani da shi. Ni yanzu zan yi amfani da wato GRU WhatsApp ne. Idan business WhatsApp ne, in kuma normal WhatsApp ne kake amfani da shi, to sai ka shiga. Kana shigowa haka za ka shiga cikin setting kamar haka. Za ka shiga cikin wani madannai gashi nan a sama haka. Kana shiga haka sai ka shiga cikin setting. Yayin da ka shiga cikin setting, za ka tafi ƙasa sai ka shiga wannan gashi nan data and storage use. Kana shigan shi kamar haka, na farko za ka shiga wato ainihin gashi nan na biyun nan network users. To a nan za ka ga farko abin da yake ci maka data a cikin wayanka. Wannan shine mataki na gaba. Domin ka ɗau mataki, za ka fara duba wato ainihin abin da yake ci maka data. Idan ka duba yanzu a nan wajen, a wannan WhatsApp ɗin gashi nan media wato shine yafi cin data, gashi nan ya ci kusan MB 100 da kusan ya ci MB kusan 38.6 MB da ya ci kenan. Sai kuma message, ga message nan shi ma, sannan kuma status. To a nan wajen kaga wato media ne ya fi ci min data. To ya zan yi in kare kaina daga wato ainihin media da kuma sauran abubuwa su daina cin min data da kyau. Wa'innan ma za ka iya ka goge shi kamar haka idan kana buƙata. Kana zuwa nan ka danna wannan alamar ta ƙasa ga ta nan restart, kana danna ta wato ainihin komai za ka ga gashi nan ya goge, ka goge komai da ke wajen, wato ainihin ka goge shi. To yayin da kake so wato ainihin ka ɗau mataki akan me ke ci maka data, za ka zo nan wajen. Idan ka riga da ka san abin da ya ci maka data, za ka zo nan wajen, kana danna wannan alamar gashi nan low data user. To kana danna ta, ka kunna ta kamar haka. To duk wani message da kuma duk wani abu da za ka yi, datan ka ba za ta yi saurin ƙarewa ba. Kamar yanzu in ka sa datan naira 100, sai ka kusan abin da idan baka buɗe shi ba zai ma'ana. Kamar yanzu kana sa datan naira 100, to da ka zaran ka buɗe WhatsApp ɗinka sai ka ga fisha datan ta riga da ta sauka, message suna fara shigowa. To da zaran ka danna wannan alamar, to data ɗinka za ta rinƙa yin wato ainihin low, ba za ta rinƙa saurin ƙarewa ba. To yayin da kake so kuma ka goge space ɗin, wato ka rage space ɗin wayanka wanda shi ainihin wato WhatsApp yake ci maka, sai ka shiga wannan na farkon. Za ka shiga manage store. Kana shigan shi kamar haka, kaga ga group nan, wa'insu group ɗin da ake turowa ma message da sauran abubuwa dai ga su nan dai da yawa wanda su ne suke kwashe maka space. Yanzu idan ka duba gashi nan a sama kusan 18 GB, kusan gashi nan free 18 GB. Nan kuma shine wato ainihin space ɗin da ya ci maka. Ni gashi nan wannan ya ci min 60 MB, wato ya ci min space ɗina har 60. To idan kana so ka wato ainihin share su, ka goge komai da komai domin ka rage space ɗin wayanka, za ka shigo kamar wannan na farkon. Za ka shiga, kana shiga za ka ga gashi nan media ne guda biyu a ciki. To za ka duba wanda wato ainihin za ka duba cikin, idan group ne, idan kuma wani ne kake tare da shi wanda za ka shiga ta kai ta shiga. Sai kana shiga haka, sai za ka riƙa bi su one by one. Da zaran ka bi su one by one, kaga wannan kana buƙatar shi ma ka share shi domin ya ci maka space haka, sai ka danna mai delete haka. Kana danna delete, wato ainihin ka goge shi kenan. Za ka ga
amma wannan da yake ƙarami ne kaga MB nawa bai wato ainihin abu bai sauka ba. To bari mu shiga wannan bari mu shiga gashi nan wannan, to bari mu shiga wanne ne yafi yawa. To kaga kamar wannan gashi nan kusan voice ne aka yi a cikin wato group ɗin, gashi nan voice da yawa wanda ya ci maka space, wanda kuma bai kamata a ce ya ci maka space ba tunda ba wani amfani kake da shi ba. Kana zuwa nan za ka ga alamar select all ɗin nan, kawai sai ka danna ta gata nan, kana selecting all sai kai deleting ɗin shi ma gabaki ɗaya. Ka yi deleting ɗin shi ka rage space ɗinka. To yanzu da aka dawo baya ka duba wancan wato 60 MB ɗin, kaga gata nan ta dawo 95 MB, wato ka rage shi kenan. To haka za ka yi ta tafiya one by one, ka duba abubuwan da suka ci maka space, kai ta goge su, kana ta goge su kamar haka, kai ta goge su, ka duba ka gani duk wanda ya ci maka space za ka gani kamar wannan ma gashi nan voice ne da yawa, gashi nan kusan voice da yawa, shi ma sai ka goge shi. Kana goge shi kamar haka ka rage space ɗin wayanka. Idan ka dawo sama ka ga gashi nan ya ƙara ragewa 58 sorry. To haka za ka yi ta duba duk idan group ne ma, idan menene ma, ko ma dai menene da yake ci maka space ɗin, kamar wannan shi ma gayi nan, shi ma sai kai select all, shi ma sai ka goge shi. Domin wannan duk ba amfani ba ne, ba za su amfane ka ba gabaki ɗaya, su ma sai ka goge su. Kana ta goge su kaga gayi nan, to da zaran ka goge su za ka ga free space ɗinka yana ta ƙasa, kana ta load ɗinsu, kana ta load ɗinsu. To haka ne za ka goge duk wani wato ainihin abubuwa da suka cika ma waya, suka hana wayanka samu. Domin waƴansu za ka ga gasu nan sun ga ba wani abu suka sa a wayansu da yawa ba, amma sai ka ga gabaki ɗaya space ɗinsu ya cika. To da zaran in dai kana WhatsApp ko kuma ka san kana cikin waƴansu group masu yawa haka, to za ka shiga, sai ka shiga, kana shiga wannan manage, kana shiga setting ka shigo wannan manage storage ɗin nan, to za ka iya ka goge duk wani wato ainihin abu da baka so a ciki, ko kuma in ce wato za ka rage space ɗin wayanka. To a wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Ina mai roƙonka dan Allah dan Annabi, idan baka yi min subscribe a wannan channel ɗin ba, ka taimaka ka yi min wannan subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. In bidiyon nan ya burge ka, ka danna min alamar like, sannan kuma kai share ɗin shi zuwa ƴan uwanka. Na gode.